Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani soja ya bada wannan kisar mai dauke da darasi. Yace wata rana sun je yaki aka yi ta fafatawa, bayan an gama yaki an dawo camp. Yace da ya duba sai bai ga abokinsa ba. Ya bincika ya tabbatar da abokinsa baya cikin su. Sai ya samu komanda yace, "Komanda, ina so a bani izini in koma cikin jejin nan in je in nemo abokina." Komanda yace masa, "A'a, ai tunda baka gan shi ba, an kashe shi, ba bukatan ka koma." Wannan sojan sai ya ƙi bi umarnin komanda, kawai sai kutsa ya shiga cikin jeji. Ya je yana ta yawo zuwa wani lokaci sai aka ga gashi ya ɗauko gawar abokinsa, amma an harbe shi, an ji masa ciwo, yana tafiya jini na zuba a jikinsa. Da ya dawo, komanda ya ce masa, "Ai na ce maka ba sai ka koma ba, wannan mutumin an riga an kashe shi, menene amfanin ka je ka sa kanka a halaka saboda gawa?" Wannan sojan sai ya ce, "A'a, a lokacin da na je na same shi da ransa, bai mutu ba, amma kalmar da ta fara fita a bakinsa ya ce ita ce wanda zai daɗe har abada ba zan manta ba. Yana ɗaga kai da ya ganni sai ya ce min, "Wane, na san za ka zo ka neme ni, na san ba za ka taɓa bari na a wannan gurin ba." Allahu akbar, Allahu akbar. Ku duba irin yadda da ya yi da abokinsa. Ya san cewa ana cikin daji, an yi harbi, an yi yaƙi, amma ya gamsu da cewa abokin nan nashi ba zai taɓa butulce masa ya watsar da shi a wannan yanayi da yake ciki ba. Ya san cewa zai zo ya ɗauke shi. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi duk mutumin da ya haifu shine mutumin ba zai taɓa cin amanar mutumin da ya kyautata masa ko kuma ya butulci ga wanda ya kyautata masa ba. Ku duba, a duk yanayin nan da ake ciki ya tabbata da cewa wannan abokin nashi ba zai bar shi a wannan gurin ba, zai zo ya ɗauke shi. Allahu akbar. Darasin da za mu ɗauka a nan shi ne, kada ka yadda saboda wani yanayi ko wani abu ka yi butulci ko ka ci amanar wanda ya kyautata maka, domin wallahi duk sanda ka ci amana ko ka yi butulci wa mutumin da ya kyautata maka, to har abada ba za ka ga kyau a rayuwarka ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.